Kai ma ka yi koyi da Firaministan Birtaniya ka sauka daga kan mulki domin ka gaza shawo kan matsalolin Najeriya. Kiran Peter Obi kenan ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ɗan takarar shugabancin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NDC Peter Obi ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi murabus daga muƙaminsa. Yana mai danganta buƙatar hakan da taɓarɓarewar tattalin arziki, matsalar tsaro da kuma abin da ya kira gazawar gwamnati wajen gudanar da mulkin da ya kamata ga al'ummarta. Jaridar Punch ta rawaito cewa Obi ya bayyana hakan ne a wani sako da ya wallafa a shafinsa na X bayan ya yi tsokaci kan sanarwar da Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya yi na shirin sanai murabus daga mukaminsa. A cewar Obi, murabus ɗin Starmer ya nuna yadda shugabanni a ƙasashen da suka ci gaba ke ɗaukar alhakin gazawar gwamnatinsu idan suka kasa cika alƙawuran da suka ɗaukar wa al'umma. Ya ce kafin zaben shekarar 2015 Tinubu ya kasance cikin waɗanda suka rika kira ga tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da ya yi murabus saboda matsalolin tsaro da tattalin arziki, musamman bayan sace ɗaliban Chibok. Peter Obi ya tunatar da alƙawuran Tinubu ya yi a lokacin yakin neman zaben shekarar 2023, ciki har da samar da ingantaccen wutar lantarki, yaƙi da cin hanci da rashawa, inganta tsaro da kuma kyautata rayuwar 'yan Najeriya. Sai dai ya ce bayan shekaru 3 na mulkin Tinubu waɗannan alƙawura ba su cika ba. Yana mai cewa matsalar rashin wutar lantarki na ci gaba da addabar ƙasar, da matsalar tsaro da kuma matsalar garkuwa da mutane da ta ƙaru yayin da tsadar rayuwa da wahalhalun tattalin arziki suka tsananta. Peter Obi ya ƙara da cewa wasu ɓangarori kamar samar da ababen more rayuwa, sufuri, tsaro da yaƙi da cin hanci da rashawa sun ƙara taɓarɓarewa maimakon samun ci gaba. A ƙarshe ya ce yana haɗa kai da 'yan Najeriya masu kishin ƙasa wajen kira ga shugaban ƙasar da ya yi murabus domin tabbatar da al'adun riƙon amana da ɗaukar alhakin shugabanci na gari. Usman Salisu, DCL Hausa. DCL Hausa.